ji ashe na rana ne. Kai samun halar da wuya. Bari ga abin da na samu. Wallahi. A'a. Hula ne barin fara sata. Foto. A ce alhazai suna ɓoye kuɗi. A ce ba a ganin shi. Wallahi. Barin diba. Gidan kuɗin na ƙasa. Wallahi sata akwai wahala. What? Ka nemi guminka. You only you waka come. Akwai nasara. Continue. Me haka? Wayo Allah. Barin diba. Akwai taushi wani kuɗi ne. Barin diba. Hey! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni ba aure ne ba da bireziya. Ayo.